ta Sahel. Insha Allah. Kun kawo zancen kuɗi, akwai ita wannan kungiya ta kasashen yammacin Afirka da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki ta iyomuwa, wacce tana cikin waɗanda sun kabi sahun na horon shi domin kakaba mana takunkumi, har ta kwace mana ma kwantotinmu na banki, ta ruhe mana kuɗi, ta yi kaza ta yi kaza. Yan Nijar na ta ganin cewa to in an hita da sai yawo me yasa kuma ita aka kyale ta, muna da niyyar hita ko kuma yaya ne al'amari yake? Komi lokaci gare. Na gaya ma baya na ce tun 1991 ya kamata mu hita cikin ECOWAS wannan, ba mu yi shi ba ta yanzu 28 ga watan Janairu ko na 2024 mun ka hita. Komi lokaci gare. Na gaya ma Faransa shekara 107 a ƙaramin lissahi take cuta muna. Na ce bashin da ta ɗoka na ƙasashenmu na shekara 107 wannan tun sawo ƙafarsu cikin ƙasashenmu da sun kai muna mulkin mallaka har mu samu incin kanmu har zuwa ga yau 2024 da muke tattaunawa na shekara 65 wannan na incin kanmu zo ke yanzu duk abin da ta sata wannan sai ta maido shi. In ta maido shi mu yi balas mu lisaha na shekara 42 da sun kai sarwa su ba mu wa'adin yaushe za su maido shi. Insha Allah sai su maido duk abin da sun kaswata. Kuɗi cikin kuɗi da an ka yi sefa wannan da kake gai don a cuta ma 'yan ƙasa ne. Faransa in ta zo ta gini uranium ɗinmu in ta je ƙasar waje tana saidawa ba da sefa take saida shi ba, 'yan ƙasa su sani na taɓa ganin shi da dolar ko euro take saida shi. Dolar ko euro wannan ƙarhin da ke gare su isa sai ta kawo ta kimshe cikin asusun ƙasarta a maida shi sefa da kake gayi da su sun ka ƙirƙiro ta dan su gallaza muna kullum muna ƙasa, su je su ta da inji su kera abin da suke so su kera cikin kayan mu da sun ka ɗoka zinariya ce, uranium ne, petrol ne, icce ne, arziki duk da ka sani haka ne ake ciki. In sun kera waɗannan kuɗi na sefa da can ƙasar su ma in ka kai su babu mai amsa ma, can da ake yin su in ka kai su babu mai amsa masu a cikin Faransa. Faransa dai da sefa wata ranka gani, Allah ya kai ka Faransa da sefa ko da ban san ba in mai yiwuwa ne wannan hanyar da mun ka bi. Abin zai yiwuwa yanzu. Bai yiwuwa. To waɗanda a can tare da su ai kama wani sefa ka ce ya tai banki ta Faransa ya samo ma euro kana son ka yi ajiya ka gani ba za su karba ba. A wani karba kana ganin shi ɗarme an ce ko ɗan ta'adda ne ko wani mahaukaci ne ya zo ya yi ma ma'aikatan bankin Faransa barazana dan ya kawo arzikin da su ne ke yi. To kan mu shiga doguwar hira akan wannan ba. Sai fa wannan in sun kera su sai su ce to tunda ku wayo bai ishe ku ba ba ku san ciwon kanku ba, cikin sefa din nan kashi 75 cikin 100 sai mu aje muku sunan mu Faransa da 25 ake aiko ma kasashenmu yanzu ya kai kashi 50 ake aiko ma kasashenmu. Tiba cikin kayanmu da an ka ɗoka an tahi an saida su wata ƙasa an amso dolar an amso euro an zo an kimshe an ta da inji ya kera kuɗin ga da ya kera nasu ne amma ga sunanmu ne suke kera su abinda suke so suke kerawa. In an ce kayanka miliyar 5 ne sai cikin miliyar 5 din nan yanzu sai a ce kuma kashi 75 da yanzu sun ɗan yi adalci kashi 50 suke riƙewa. Mu da ba mu san ciwon kanmu ba sai a ba mu kashi 50 a ce to waɗannan ku sai ma 'yan ƙasar ku abinci. Kenan in kan lisaha shekarun ga duka arzikin ƙasarmu da suke kwasa na ƙasa
na waje gyada ce kake nomawa, gero ne kake nomawa, inda suna amfani da shi, masara ce inda suna amfani da ita. Mu ne ma mu noma, ba ma sai da musu ne muke yi ba, saye ne muka yi gare su. In ka kalli sa tun da kuɗin suke kera su, takardun da suke kera kuɗi, wannan itacen ina sun ka samu su, wani itace gare su. Duk itacen ƙasashen Afirka ne suke dacewa, suna zuwa suna takarda wagga da kake gani, suna zowa suna kera kuɗi, suna sa musu zane, an ce sefa, wannan sefa ta kuce, mun rike kashi 50, mun baku kashi 50. kenan in miliyar 5 ne an ka saida, sai a baka miliyar 2.5, a rike miliyar 2.5 can wurin, tunda kai baka san ba yadda za ka tana da kuɗi ka sa su cikin hanyar kwarai. Ka zo da waɗannan miliyar 2.5 ba ta ƙare ba. Kamfani duka masu aiki na ina ne, na Faransa ne. Waɗannan ma kashi 50 ɗin da an ka baka, sai an biyo su an canye, sai an biyo wani, an biyo su. Masu cin su suna nan tare da mu, suna tare da 'yan Afirka, kamfanin su. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka ba wani kasuwanci. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka sai da arzikinka ga wani. Shine wani lokaci na ce ma da bai biyar da an ka samu na cikin kai, in ba mun walwale waɗannan da bai biyun ba ne, ba za mu ganin kyawun tahiyyar mu sosai kuwa. don in taƙaida wannan zancen, harka kuɗi lokaci ne insha Allah, lokaci kuma in yayi babu mai hana shi. A sa ido, a zuba a gani, masu aiki ƙwararri suna ga aiki, radda sakamako ya kai kowa zai ganin sakamako insha Allah. Allah ya kai mu. Amin su mu amin. Mai girma shugaban kasa, daga cikin irin abubuwan da ke zuwa su dawo yanzu na labaran yau da kullum, 'yan kasa da dama suna ganin cewa a cikin watan janairun da ya gabata, firaministan kasar mu mai girma Ali Muhammad Lamin Zain tare da wata tawaga sun gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a Rasha, a Turkiya, a Iran da dai wasu ƙasashe. Menene ma'anan wannan rangadin, kuma wani irin sakamako ya haifar? Wadan ai masha Allah ba sabon abu ba ne. Ƙasashen nan tunda mun ka samu incin kanmu, akwai ƙawance tsakankaninmu, sai dai wannan lokacin har mu iko an hana shugabanninmu su tsaya su yi alaƙa, su yi hulɗa da 'yan uwayensu na musulunci ko 'yan uwayensu na arziki. Tunda in ka ɗauki Iran da Turki, addini guda gare mu a yawance, ko an hana mu alaƙa da waɗannan ƙasashen. In ka ɗauki Rasha, muna da alaƙa da Rasha tun daɗewa, amma tun da alaƙanmu da Rasha ba ta gyara 'yan ƙasar Faransa, ba ta gyara Faransa, kwata-kwata an ka hana muna alaƙa da su. Kuma abin mamaki, kuma sai mun ka yarda da wannan. Yanzu ka ce mahita, ko tunda mun hita ECOWAS, ina mahita, gari da yawa na ce ma maye bai cin kanshi. In wani ya juya ma baya, wani sai ya tarbe ka da idon rahama. Kai ne ya kamata ka san ciwon kanka, ka san bukatar 'yan ƙasarka, ka san da tattauna da duk za a yi cikin ƙawance, rabon 'yan ƙasarka kai ya shiga rami. Shi an maharin wannan yawon da ka gani, tahiya da sun kai ta sada zumunci, yana cikin bidan mahita. Ƙasashen da duk sun ka yarda su yi gulɗa da mu cikin darajantawa da mutunci da sanin ta kamata ko ya kamata, mu yi alaƙa da waɗannan ƙasashe don unhanin 'yan ƙasanmu, don unhaninmu mu duka, mu da waɗannan ƙasashen. Ramen da wani ya ruhe, in yana dibin ita ce rijiyar da kake shan ruwa, wani tare da shi sai ku gina sabuwar rijiya da ba sai ka sa waski ba, ka san waski ko? Sai ka sa ka shayo, kan famfo ne za ka buɗe ka kwashi ruwa ka tai. Bai yi alheri ba bisa kai ga wanda sai ka sa waski cikin rijiya ka shayo ruwa. Nan kan famfo ne za ka buɗewa, in an ce ma ka zaɓa
wani waje za ka zaba? mai sauki yahi. Mai sauki yahi ko? Ku dai da ka san da har yau akwai 'yan ƙasar Nijar waɗanda zuwa su ɗauko ruwa sai su haɗa rijiya su mutu. Subhanallah. Wannan wani adalci ne mun kai ma ƙasa. Wurin biɗar ruwa a kama uwaye su sha, yara sai su haɗa rijiya. Wasu 'yan lakwal ne. Wani ta yi ɗaukomin ruwa kan lakwal ke tashi da ya ta yi rijiya wata ake yi. To cikin wannan muna ƙara lumshe ido mu bari ana ta cuta muna ga waɗanda mun san in mun yi alaƙa da su mun yi kishin zuce muna hidda ƙasashenmu don mi ba za mu tahiya wajensu ba. Tahiya za mu yi wajensu mu yi alaƙa wadda za ta hidda mu insha Allah. Allah ya taimaka mu. Amin sun amin. Mai girma shugaban ƙasa, daga cikin irin abubuwan da ke zuwa su dawo yanzu na labaran yau da kullum, 'yan ƙasa da dama suna ganin cewa a cikin watan janairun da ya gabata firayim ministan ƙasar mu mai girma Ali Muhammad Lamin Zain tare da wata tawaga sun gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a Rasha, a Turkiya, a Iran da dai wasu ƙasashe. Menene ma'anar wannan rangadin kuma wani irin sakamako ya haifar? Wadan ai masha Allah ba sabon abu bane. Ƙasashen nan tunda mun ka samu incin kanmu akwai ƙawance tsakankaninmu, sai dai wannan lokacin har zuwanmu iko an hana shugabanninmu su tsaya su yi alaƙa su yi hulɗa da 'yan uwayensu na musulunci ko 'yan uwayensu na arziki. Tunda in ka ɗauki Iran da Turki addini guda gare mu a yawance ko an hana mu alaƙa da waɗannan ƙasashen. In ka ɗauki Rasha muna da alaƙa da Rasha tun daɗewa, amma tun da alaƙanmu da Rasha ba ta gyara 'yan ƙasar Faransa, ba ta gyara Faransa, kwata-kwata an ka hana muna alaƙa da su. Kuma abin mamaki kuma sai mun ka yarda da wannan. Yanzu ka ce mahita ko tun da mun hita ECOWAS ina mahita gari da yawa na ce ma mai bai cin kanshi. In wani ya juya ma baya wani sai ya tarbe ka da idon rahama. Kai ne ya kamata ka san ciwon kanka, ka san bukatar 'yan ƙasarka, ka san da tattauna da duk za a yi cikin ƙawance rabon 'yan ƙasarka kai ya shiga rami. Shi an maharin wannan yawon da ka gani tahiya da sun kai ta sada zumunci yana cikin bidan mahita. Ƙasashen da duk sun ka yarda su yi hulɗa da mu cikin darajantawa da mutunci da sanin ta kamata ko ya kamata mu yi alaƙa da waɗannan ƙasashe don unhanin 'yan ƙasanmu, don unhanin mu duka mu da waɗannan ƙasashen. Ramin da wani ya ruhe in yana dibin ita ce rijiyar da kake shan ruwa, wani tare da shi sai ku gina sabuwar rijiya da ba sai ka sa waski ba, ka san waski ko sai ka sa ka jayo kan famfo ne za ka buɗe ka kwashi ruwa ka tai. Bai yi alheri ba bisa kai ga wanda sai ka sa waski cikin rijiya ka jayo ruwa. Nan kan famfo ne za ka buɗewa. In an ce ma ka zaɓa wani waje za ka zaɓa? Mai sauƙi yahi ko? Ku dai da ka san da har yau akwai 'yan ƙasar Nijar waɗanda zuwa su ɗauko ruwa sai su haɗa rijiya su mutu. Wannan wani adalci ne mun kai ma ƙasa. Wurin biɗar ruwa a kama uwaye su sha, yara sai su haɗa rijiya. Wasu 'yan lakwal ne. Wani ta yi ɗaukomin ruwa kan lakwal ke tashi da ya ta yi rijiya wata ake yi. To cikin wannan muna ƙara lumshe ido mu bari ana ta cuta muna ga waɗanda mun san in mun yi alaƙa da su mun yi kishin zuce muna hidda ƙasashenmu don mi ba za mu tahiya wajensu ba. Tahiya za mu yi wajensu mu yi alaƙa wadda za ta hidda mu insha Allah.